insha Allahu na wannan shekara da muka shigo ciki, domin kowa yana son ya samu buɗi da fatahi. Ana karanta ya laɗif 9,000 kwana uku ake ana yin wannan aikin. Insha Allahu laɗifi ne na shekara in Allah yarda. Ya laɗif kawai ake yin lazuminta 9,000 yawa 9,000 har sau uku, amma duk zama ɗaya ake so. In aka zamna sai an yi 9,000 kinnan a tashi. Kwana uku ake yi 9,000 sau uku. Wannan mujarrabin ne ko da daddare ko da rana insha Allahu. Kuma muna bar addu'a ga yan uwa da abokan arziki. Ni ne na kuma